Saidi Hospital was rejected ko was approval ne wala izu to ai daji rare Allah anu engineer Dr. Rabi Musa konko sai kenan ai ba komai dama ni na san ba za su karba ba shi duk abin da zai yi ai su ba zai zama alheri a wajen sa ba in banda ma rashin kunya ta siyasa yi su wai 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 kadu wannan yaro wai Faiz Alfandigi wai wai lokacin da ana konkwase me yasa na ce dadi dan kadai nake yi konkwasa kadai ai dama ni tun ana gwamnati na ebe ta ne duk wannan abu in banda iskancin ma siyasa wai kaji ana wai gan wai ganduje me wata what is ganduje ka tambayi ala baba fage da umma fage I am the creator of konkwasiya ni ne ciki ne na kuda aka raba alewa da gurin sa'ada baba suka dauki farantai aka samar da konkwasiya amma da yake an samu wata aba yanzu gaba da mai sunan gaba da alfatiya in ana magana konkwasiya ba kana magana ganduje ai kai ba ka da kunya ma a siyasa in dai an kano ne kai mu muka yanke konkwasiya muka yi nakuda muka yi mata ciki ta haihu ba shi duk duniya yanzu magana ba wai the hospital was rejected ni dariyar da abin ya bani to dan su aka bada asibitin za mu bude ummati al'umma annabi dama ai dan jama'a kai wani larura yazo wai wannan was rejected din sense is not there.